cika. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ku ne a gidan da na shigo ina ta tambaya na kawo. Kai ne a tafi da yau ba nan. Ni ne a hanya gajiya. Yau ya je gona. An samu ku lafiya. Lafiya kalau. Masha Kun taho lafiya. Lafiya kalau. Ya mutan gida. Kai mun tafi daki. Kai masa da kan daki. Lafiya kalau wallahi. Ya sanni da zuwa. Sannu da zuwa. An samu kalau. Lafiya kalau. Ina ga zan leka kawo na gona dai tukunna. Zaka je ka? Zan leka. So Bi duk da wuce bude ido ba ai. wannan haka ne. Wallahi. Ka je mu a daki ba? To sai na dawo. An koyon sai na dawo. Sanni. Yawa sai ku ya guri ko? Bar Allah. Bar Allah. Allah an ba za ki damu ba ina so zan yi magana da ke ne. Allah an ba za ki damu ba ina ne gidanku? In ka bi layin nan ba, Na'am. kwana na farko, gida na biyu. Kwana na farko gida na biyu. Nan ne. To ba damuwa insha Allah zan samu lokaci daga cewar na karatu. Daidai ne karki manta fa. Suna na Muktar. Masha Allah. Habiba, abin da ya kawo ni shine a lokacin da na ganki na ji zuciyata ta kama da ƙaunarki. Hakan ya sa na yi gaggawan isowa gare ki, ko zuciyata za ta samu sauƙi akan yanayin da nake ciki. Ina da fatan na samu karɓuwa a gare ki, duk da ma ba wani sani na kika yi ba. Kenan dai na samu karɓuwa. Wai yarinyar nan ta gidan Malam Shehu. Ka gane ta Habiba. Na gane. Ni ba yarinyar nan fa ta shiga raina ba. Na ganta ta burge ni. To tana yi oga ku a raka je faka oga kawai aikin awa a minti. Tana yi oga dar. Wai wani gaja wai dan birni yana zuwa gurin. Birnin banza ba gwara mu je mu ce mun ba. Dai faka kenan. Faka kawai aikin awa a minti. Tana yi oga dar tana yi. Allah ne ya biya. Tana yi. Allah ne ya kare. Fada fa'ida, fada farilla, fada mai yawan takalma, kaji tambari sai sarki, kaji duniya sai gwamna, shidan badidila sai soja. Gaba lafiya, baya lafiya. Gaba lafiya, baya lafiya, takawar ka lafiya yarima, mai takalmin ƙarfi. Assalamu alaikum. Habiba, na zo ne da wani sako wanda nake bukatar bayyana miki. Na duba kafa wannan kauye namu a matsayina na yarima dan sarki. Babu wata ƴa mace da ta dace ta kasance mata ta sama da ke. Wannan dalilin yasa na zo gare ki domin na sanar miki abin da yake raina. Ina fatan kin fahimta.
sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ka makara, wani na shambace ka. Ka mata shi na mura tare da shi. To shi waye wannan? Dan waye shi a garin nan? Kuma daga ina zo? Kuma dan waye ne ina ruwanka? Abin da nake bukata da ke ni da na sanar da ke. Je ki nazari daga nan zuwa kwana kan dawo gari. Kiyar talakawa, ki tsaya ki nemi arziki, ki samu arziki, ki bar arziki inda yake. Amma ki duba shi wannan ya baki da shi. Ki tsaya ki nemi, ki je ki yi tunani a gida. Habiba, na zo ne yi magana, amma kar ki tsorata da kalan yanayin da kika gani. Mu mana, Habiba ina so da zama. Domin Habiba, ka jibe ni ka ganka fa ka ce da ni za ka yi labar. Ai bara na bata su kai ɗan mata wallahi. Allah ya kiyaye. Wala ki gida, ai, sai ka biyo kawai.